Idan baka yi subscribe ba, idan baki subscribe ba, to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka dora sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci. Barka da jama'a, barka da zuwa channel namu mai albarka. Idan kai bako ne da zuwa wannan channel, ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar kararrawar sanarwa domin sanar da kai idan mun sake sabon videos namu. Da farko dai yau zan yi muku bayani akan maganin gashi, yawan gashi, yadda za ki samu yawan gashi a kanki ko yawan gashi a kanka. To akwai abubuwa wanda zan gaya muku wanda za ku harhaɗa su. To da izinin Ubangiji, in kun haɗa wannan magunguna za ku iya dacewa idan dai kawai buƙatar gashi ce. To abu na farko guda ɗaya shine ku samu zogale. Idan an samu zogale, shi ma yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwa wanda zai ƙara maka gashi, kyan gashi da laushin gashi da kuma baƙi da kuma gashi ba zai karye ba. Sai ku haɗa da zaitun, man zaitun. In kun samu man zaitun, shi ma yana ɗaya daga cikin muhimman mayukan da za su ƙara maka gashi ko su ƙara miki yawan gashi. Sai ki samu man riɗi. Man riɗi shi ma babban abu ne a cikin kayayyakin haɗin gashi. Sai a haɗa da man habbatu sauda. Sai a haɗa man habbatu sauda, shi ma babban abu ne. Sannan a haɗa da man hulba. Idan an samu man hulba, shi ma yana da amfani sosai ta wurin samun sauƙin samun gashi da kuma kyan launin gashi. Man hulba kenan. Sai a samu man kifi. Man kifi shi ma babban abu ne, babba, yana da muhimmanci shi ma. To idan an samu wannan mayukan a harhaɗa su, in sha Allah da izinin Ubangiji za a dace in haɗa wannan mayuka kamar yadda na ƙirgo muku su. Idan kun haɗa su, in sha Allah za ku ga amfaninsu. Kar dai ku manta, ku dai danna mana subscribe, kana ku danna alamar kararrawa. Shi ne zai nuna mana cewa kun ji daɗin shirye-shiryenmu. Shi zai sa mu kawo muku shiri na gaba, wato shirin mata ga naku. Mun bar ku lafiya. Ni mai bayani Ali Edosh. Za ku iya tuntuɓar mu a wannan lambar kamar 07019856033 a WhatsApp namu 07019856033. Muna sauraron ku. Ku tuntuɓe mu ta wannan lambar kai tsaye, za ku iya samun mu. Mun bar ku lafiya. Sai mun haɗu a shiri na gaba, shirin mata ga naku.